Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Fatan alkhairi ga shugaban kasar Muhammad Bazoum. Fatan alkhairi ga mammanmu Premier Dam Hajiya Hadiza Tambara. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin kasar mu. Fatan alkhairi ga mutanen Tilaberi da mutanen Difa. Allah ya ba ku zaman lafiya a cikin yankin ku. Allah ya ba mu zaman lafiya a Nijar gaba daya. To wa'inda suka yi ta'addu'o'i na nuna rishin jin daɗin su da abin da ya faru da ni bisa hanya, to alhamdulillah na gode, addu'o'inku sun isa gare ni kuma na fito lafiya, ba a taɓa jikina ba, ba a ci mutunci na ba, an dai amshi wasu abubuwa. Alhamdulillah na fito da raina, alhamdulillah. Sannan wagga addu'a da kuka ma a Bakalit, ya kamata iyaye na ku yi ma dukkanin 'yan Nijar. A Libya 'yan Nijar da yawa ana kama su, sai an sai da gonakansu da gidajensu ake yi belin su a amso su daga hannun 'yan ta'adda. Kenan wagga addu'a mu yi ma dukkanin 'yan Nijar. Sannan abu na gaba, mutane za su zo su ji me yasa Abakali bai hau jirgi bai biyo hanya, saboda in ga wani abu da ido na biyo hanya, saboda ikuna masu karɓar cin hanci da rashawa ji niki lamarin ya gyaru bayan hawan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, amma ba abin da ya canza. Iko suna nan suna cin karansu babu babbaka. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Allah ya tsare mana kai, a duba wanga lamarin. Ina ministan tsaro, na gani da ido na ta'addancin da ake yi a Agadez. Ikon Niger suna da sanya hannu wurin taimaka ma 'yan ta'adda. Zan ba ku hujja. Motan da na hayo har muka zo nan bakin Agadez, abin kumya kuma gendarme ba police ba, gendarme. Wai mu ba da jika 15 ba su binciken motan mu. Kuka sani ko mun shigo da bindiga, kuka sani ko cikin mota na akwai kartushi, kuka sani ko akwai bom. Wai in dai ka ba su kuɗi ba su binciken motarka. Yanzu hukumomin Nijar ku kuke ba da goyon baya, 'yan ta'adda suna mallaka bindigogi suna garkuwa da 'yan Nijar. Anya kuna da kishin ƙasa? Yanzu wannan bayan Allah shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ba shi kaɗai zai yi yaƙi da cin hanci ba, mu ma matasa sai mun ba da haɗin gwiwa. Nan na kiya na ce wallahi ba a ba da kuɗi, dole su binciki motar nan. Mu muna kishin ƙasanmu, na ce in dai ina nan sai an binciki motar nan, ba mu ba ku kuɗi. Ko sani ba ku san abin da muka shigo da shi ba. Wallahi matasan da nake tare da su suka ce kai matsala gare ka mai gemu ga, kai kullum matsala gare ka, tunda muka taso ka damu mutane, duk inda aka zo sai ka jawo ma mutane matsala. Suka yi ca a kaina, na ce musu ku yi haƙuri a ba su kuɗin moti. Wallahi haka ba a yi control kin motar mu muka zo Agadez ba. Yanzu wannan ya dace, yanzu wannan ba mu ba da gudunmawa ba wurin 'yan ta'adda su mallaki bindigogi. Kishin ƙasar Nijar dukkan mu zan mu tashi tsaye. Na shigo Agadez lafiya kuma na gode ga masoya duka.